Your Excellency, barka da warhaka. Baba Tinubu kai baka magana ne? Your Excellency ka ce wani ya umana. Amma Tinubu ko kai ba za ka yi magana ba? Ni zo da in yi magana. A matsayina na talaka wanda kake mulkana, yau na zo zan faɗa ma gaskiya. Baka magana, kai magana mana wai. Mu mutane ne kuwa ba karnuka ba. Wannan wani irin mulki ne? Mulkin mallaka? Komai ya tsara? Rayuwa ya ɗau zafi, talakawa suna shan wahala. Ba ka tausayin talakawanka. To Allah ya ce mu faɗa maka. Duk wani talakan da ya kwana da yunwa, alhakin shi yana kanka. Ka sani Tinubu, akwai ɗaruruwan miliyoyin mutane wanda kake mulkansu a ƙarshe ka. Man fetur lita 1.5. Ka duba taliya, spaghetti 800. Kana kallo na ko? Za ka yi bayani. Wallahi za ka yi bayani. A matsayina na talaka, dole in faɗa ma gaskiya. Wallahi ka ji tsoron Allah. Kuma Allah yana son ka. Tunda har ka iya samun masu fitowa su gaya ma gaskiya. Bara mu je na gaya ma gaskiya ba Tinubu. Ka kalle ni. Baba Buhari, Tinubu baya magana. Ai Najeriya kenan. Ai kai ma haka ne, kai ma haka ne. Kai ma lokacin ka haka kamana. Ita gwamnati Duka bakin ku ɗaya ne. Wallahi ku ji tsoron Allah. su al'umma sun san waɗanda suke yin aikin, sun san waɗanda ba su yi. Hakkinmu yana wuyanku. Al'umma sun san waɗanda suke yin aikin, sun san waɗanda ba su yi. To kai zamanin gama me aka yi? Zamanin gama me aka yi? Ake rubutacce ne akan ka'ida wanda ake kira da tsarin mulki. Ya isa, ya isa. Ka dakata haka. Wallahi ku ji tsoron Allah. Mu talakawan, mu ne suke cutar kanmu. Da wannan abun muke cutar kanmu. Wannan dan yasan. Sai kuma son zuciya da san abin duniya. Ai Najeriya kenan. Ku canza kuma. Da ku nake yi. Ku canza da wannan dan yatsa za ku canza. Najeriya kenan. Ku sani a lokacin da suka ci zaɓe ba mu da ƙarfin faɗa aji, ba mu da bakin da za mu yi magana aji mu, amma yayin da aka tashi za a yi zaɓe, za a yi kamfen, ku sani muna da abin da za mu taka su. Wannan shi ne ina kira ga talakawa, ku duba yadda da muke ciki. Me ya jawo da haka? San zuciya da san abin duniya. Mu yi amfani da wannan dan yasan. Kunna ku bari sai mun gama.